بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الجزاء. وبعد أنواع الأمر المسلمين نعم نسلم الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya su fara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su kara tabbata kan fiyayyen halitta, shugabanmu farin jakada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa barkaka. A gurguje al'ummar musulmai, a madadin kaina da iyalan gidanmu, iyalan gidan alarama malam Salisu Kano Indabawa, muna farin cikin gayyatar 'yan uwa al'ummar musulmai zuwa taron, wato gagarumin taro na wa'azin alkur'ani mai girma wanda za a gabatar a nan cikin garin Suleja, unguwar Second Gate, layin Ni'ima Bread, kofar gidan Alhaji Aminu Salisu Abubakar, wanda za a gabatar da wannan karatun ne ranar 22 ga watan 5 miladin annabi Isa alaihi salatu wassalam 2021, wanda kuma yake dacewa da 8 ga watan 10 hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1442. wannan wa'azi da za a gabatar da shi ne a sakamakon daurin aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta dan uwanmu kuma babban yayanmu Alhaji Aminu Salisu Abubakar Indabawa, wato wanda za a gabatar a ranar ta Asabar, wanda kuma insha Allah ta'ala washegarin ranar za a gabatar da walima ta musamman a dai cikin gidan nasa dalilin wannan daurin aure. Muna fata ɗan uwa da abokan arziki waɗanda duk suka shaida wannan bidiyo za su yada shi domin gayyatar ɗan uwa musulmai na kusa da na nesa zuwa wajen wannan gagarumin karatu da za a gabatar insha Allah ta'ala, wanda muke kyautata da cewa wannan karatu zai samu halartar malamai daban-daban kamar shugaba na da'awar alkur'ani mai girma a Sheikh Muhammad Usman dan gungu da kuma na'ibinsa a Sheikh Malam Alhassan Lamido Kaduna. Sannan kuma insha Allah ta'ala muna sa ran wato ainihin zuwan a Sheikh Malam Yusufu na Dabo. Sannan har ila yau muna sa rai da wato ainihin a Sheikh Malam Yahya Ibrahim Masussuka. Sannan har ila yau muna sa rai da zuwan a Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki. Sannan har ila yau muna sa rai insha Allah ta'ala da zuwan Sheikh Malam Yunusa Mai Risala da ma dai sauran malamai waɗanda lokaci ba zai ba da damar ambata sunayensu ba, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon halarta, ya kawo mana su wato cikin ƙoshin lafiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda muka shaida yanzu muke gayyatar wannan karatu, Allah ya shaida mana lokacin da za mu zo muna farin cikin kammala wannan karatu.
alhamdulillahi rabbil alamin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar lafiya cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah.